Barka ku da warhaka, masoya na gaskiya. Ita dai soyayya tana da ma'anoni da dama, amma ta fi tsayuwa a kan gamon jini. Da zarar jinin mutane biyu ya haɗu, to sai su ɗarsu a zuciyoyinsu. Soyayya wata guba ce da ke shiga cikin zuciya ba tare da mutum ya sani ba, kuma ita ce jigon rayuwa. Soyayya tana da farillai guda 13, da sunnoni guda 7, da mustahabbai guda 7. Farillan soyayya su ne kamar haka: na farko tsoron Allah, na biyu haƙuri, na uku riƙon amana, na 4 kulawa, na 5 riƙon alƙawari, na 6 faɗar gaskiya, na 7 tsafta, na 8 kwalliya, na 9 kunya, na 10 kalaman soyayya, na 11 kishi, na 12 kulawa, na 13 iya magana. Sunnonin soyayya su ma sun kasance kamar haka: na farko shine zuwa zance, na biyu kyauta, na 3 tattali, na 4 yabawa, na 5 tarairaya, na 6 kawar da kai, na 7 mutunta juna. Mustahabban soyayya su ma sun kasance kamar haka: na farko shine shagwaba, na biyu iya kallon su, na 3 ɗawainiya, na 4 mutunta dangin juna, na 5 iya tura saƙo a waya, na 6 kira a waya, na 7 so na gaskiya. To masoya, ƙarshen tika-tika tik, kun ji dalla-dalla, sai a kiyaye. Ku tarbiye ni a shiri na gaba, zan zo muku da alamomin da ke nuna so. Haza wassalam. Barka ku da